kyauta ce Allah yake ba wanda ya ga dama diya maza kaga diyan shi duka maza ne kuma ya ba wanda ya ga dama diya mata kaga diyan shi duka mata ne aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha ko kuma ya aura mai ya bashi aure mace da namiji kenan bibi ya bashi diyan shi wasu maza ne wasu mata ne kai ma wa yaji alman ya sha wa kima Allah sai ya sa wanda ya ga dama kuma bai ya aihuwa kwata kwata duka daga gare shi ne sai yake godiya ga Allah subhanahu wataala da ya mai kyautar Isma'ila da Ishaq akan alal kibari akan yatsuwa ya same su yace inna rabbi la sami'u du'a lalle ubangiji na mai jin addu'a ne kada ka kasa kada ka kosa kada ka yi zaton ubangiji bai ya jinka kada ka yi zaton Allah bai san ba da kai Allah ya san da kai ka tashi kawai ka bauta ta mai ka gaya mai bukatarka kar ka daina kankancinka ko ka ce kai bakka kaza a'a shi wanda ya yi ka ya san ka kuma yana sauraron ka duk bukatar da ta dame ka ka tashi ka gaya mishi subhanahu wata'ala zai biya maka bukatunka in wane ne kai ka tabbatar da Allah ya san da kai kuma yana jin ka ka tashi ka yi sallah ka daga hannu ka gaya mai bukatunka matuƙa Allah so yake ka yi naci ka mai da kanka ɗan jari ɗan ƙaramin yaro da yake zuwa yamma baban shi jirbu ne haka za ka mai da kanka kai bawa ne ga Allah kama Allah jirbuni kana kuka wanda wata halitta ba ta isa mata wannan ba wani mutum ɗan adam kowane ne shi bai isa ba kamar kwawa da naci gurin roƙo yadda zaka ma Allah subhanahu wa ta'ala haka Allah yake so mu mushi haka Allah yake so duk lokacin da bukatunmu suka samu mu koma gare shi mu kaskantar da kai mu koma gare shi sai Allah ya biya mu bukatunmu